Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Lallai haƙiƙa watanni 12 ne a wurin Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda faɗi a cikin Alƙur'ani mai girma. To Allah ya fifita waɗansu watanni ya mai da su watanni masu alfarma kamar yadda muka sani. Amma akwai wata mai albarka da Allah ya keɓe shi da kuma keɓancewa na musamman shine watan Ramadan. Domin a cikin watan aka saukar da littafin Alƙur'ani mai girma, littafin da babu kamar shi a duniya. A cikin watan Allah ta'ala yake sanya a ɗaure shaidanu gaba ɗayansu, musamman kangararru daga cikinsu. A cikin watan ake buɗe ƙofofin aljanna a rufe ƙofofin wuta. A cikin watan ne ake ‘yanta bayi da yawa daga shiga wuta. Allah ya zamanto mai gafara da kuma yafewan zunubai. Don haka ne a cikin watan Ramadana aka hore mana wasu ayyukan alkhairi aka ce mu rika aiwatar da su. Duk da cewa watan ya shahara da cewa watan azumi, ba azumi kaɗai ake yi ba. Ana yin salloli a cikinsa, ana karatun alkur'ani a cikinsa, ana yawan infaq ma'ana ciyarwa a cikin watan Ramadana, tare da yin kyaututtuka da zumunci da kuma dukkan ayyukan alheri. Da haka nake kira ga al'umma, watan nan yana tafiya, gashi kwanaki suna ja. Yadda aka fara azumin nan zaka zo ka ce yanzu a kammala azumin nan, ka yi kokari ka ribaci kwanakin 10 na farko, kwanakin gafara, ka ribaci kwanaki 10 na biyu, kwanakin rahama, ka ribaci kwanaki 10 ƙarshe ma'ana kwanakin da ake yanta bayi daga shiga wuta. Allah ta'ala kai mana rahama, kai mana gafara, kuma ka yantar da mu daga shiga wuta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.